Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Har kullum kuna tare da Alhuda Foundation 313 TV. Sunana Abdulrahman Ahmad Rufa'i. A yau muna ɗauke muku da sabon shiri mai suna darussan da ke cikin waƙiyar Ashura. Wanda a haƙiƙa ƙarƙashin waƙiyar Ashura akwai darussa masu tarin yawa da za mu iya ɗauka. Wanda yau za mu yi bincike akan darussan da ke cikin waƙiyar Ashura ta fuskacin ɗan adamtaka. Wanda zai yi mana wannan bincike a cikin wa'annan kwanakai shine Malam Ali Shu'aibu Hizqil. Malam bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala auladil Husayn wa ala ashabil Husayn. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu kallonmu da saurare, muna taya ku juyayin zagayowa irin wannan ranar da aka yi ma iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kisan gilla a filin Karbala. A wannan rana za mu yi magana ne akan darussan da ke cikin waƙi'an Ashura. Waƙi'an Ashura tana da darussa da dama ta fuskacin addini wanda ya shafi ikhlasi da kuma sadaukarwa. Sannan kuma daga cikin darussan waƙi'an Ashura akwai ta fuskacin gwagwarmaya. Sannan kuma daga cikin darussan waƙi'an Ashura akwai ta fuskacin mutuntaka, ɗan adantaka kenan. Wanda akan wannan ne insha Allahu wannan binciken namu zai gudana. Sai dai kafin shiga cikin binciken namu kai tsaye za mu ɗan yi muƙaddima wadda za ta zamanto mana shimfiɗa zuwa ga wannan bahasi ɗin insha Allah. Lallai Allah maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam ne a bisa wani hadafi, kuma Alƙur'ani mai girma ya bayyana mana hadafofi da dama wanda su ne dalilinsu Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam domin su. Mafi girman dalili da Alƙur'ani ya ambata mana akan dalilin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam shine domin ya bauta masa. Kamar yadda ya zo a cikin suratul Zariyat, Allah maɗaukakin sarki yana cewa, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Waton Allah yana cewa ban halicci aljani da mutum ba face sai don su bauta min. Shi yasa a bisa luɗufi da tausayi na Allah maɗaukakin sarki ya zama wajibi ya aiko ma wa'innan ‘yan adam ɗin wanda zai shiryar da su zuwa ga wannan hanya ɗin da za su gane hanyoyin da za su bauta ma Allah maɗaukakin sarki. Allah yana aiko da manzanni ga mutane waɗanda suka zamanto suna yaɗa fasadi a doron ƙasa. Idan muka duba rayuwar larabawa ko kuma rayuwar jahiliya ta larabawa kafin zuwan musulunci, sun kasance masu yaɗa fasadi, suna aikata munanan ayyuka. Mai rauni yakan iya danna mai ƙarfi, wanda bai da shi ya zamanto tamkar bawa ne. Abu kaɗan zai iya jawo dalilin da za a yi yaƙi a zubar da jinanan 'yan adam, wanda wannan yana nuni akan cewa ɗan adam ba shi da wata ƙima a lokacin rayuwar larabawa ɗin. Idan muka ɗau misalin da ayar Alƙur'ani ta bamu na rayuwar larabawa kafin zuwan musulunci abin da suke yi, wanda Alƙur'ani ya buga mana misali a cikin suratun Nahali, inda yake bayyana mana wani hali daga cikin halayen larabawa. Insha Allah za mu ambaci nassin aya ɗin kamar yadda ya zo a cikin suratun Nahali aya ta 57. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, wa idha bushira ahaduhum bil untha zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turabi ala sa'a ma yahkumun. Haƙiƙa duk lokacin da aka yi musu bushara da cewa an haifar musu da ɗiya mace,
fuskarsu tana cika da baƙin ciki mai tsanani saboda tsabar baƙin cikin da suke a ciki. Suna jin kunyar fuskantar mutane saboda munin wannan labari ɗin ko kuma bushara da aka yi musu. Sai ya zamanto sun yi mu'amala da waɗanda aka haifa musu ɗin nan mu'amala mummuna. Sun yi mu'amala da su mu'amala wadda ta zamanto mara kyau, ko kuma su gina rami su binne su. Allah maɗaukakin sarki ya siffanta wannan aikin nasu da mummunan aiki, inda yake cewa ala sa'a ma yahkumun, haƙiƙa ya munana wannan aiki nasu. Wannan aya ɗin tana bayyana mana wani hali da wata ɗabi'a ta mutanen larabawa kafin zuwan musulunci, ta yadda idan aka haifa ma mutum ɗiya mace, saboda tsabar baƙin ciki zai ɗauki wannan ɗin ya sanya ta a rami ya bizne, wanda wannan yana nuni akan cin mutuncin 'yan adantaka ne, saboda ita ma mace 'yan adam ce. Wannan yana nuni akan haka. Sannan kuma bayan hijirar so Ja'far ɗan Abi Talib zuwa Habasha, a lokacin da ya tsaya a gaban sarkin Habasha yana bayyana mai halin larabawa kafin zuwan addinin musulunci, ya faɗa a cikin bayanin da ya faɗi mai rayuwar larabawa yadda ta kasance, kamar yadda yake cewa mun kasance mun rayu a cikin jahilan larabawa, muna bautar gumaka, muna cin mushi, muna munanta makwabtaka, muna aikata alfasha, sannan mai ƙarfi yakan danna mai rauni, muna bautar gumaka, muna shan giya da sauran abubuwa waɗanda suka zamanto munana. Sai Allah maɗaukakin sarki ya tasar a cikin manzansa, ya kira mu zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, ba tare da mun yi mai ba tare da mun sa mai abokin tarayya ba. Ya umarce mu da kyautata mu'amala da maƙwabta, ya yi mana umarni da taimakon rarrauna, ya koyar da mu sallah, ya koyar da mu azumi, ya koyar da mu bautar Allah. Muka gane abin da muke yi a baya ba daidai ba ne, muka dawo muna bauta ma Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa wannan aya ɗin da muka ambata da kuma wannan ruwaya ɗin da muka ambata suna nuni ne akan cewa lallai rayuwar larabawa ta kasance rayuwa ce wadda suke yi lalatatta ta yaɗa fasadi. Sai Allah maɗaukakin sarki ya aiko annabin shi zuwa gare su domin ya zamanto mai shiryar da su, kuma an dawo da rayuwar ɗan adantaka a bisa ingantacciyar hanya, ba tauye ma wani haƙƙinsa. Kamar yadda muka sani, duk lokacin da al'umma ta zamanto ta lalace, Allah subhanahu wa ta'ala yana tada mai shiryar da wannan al'umma ɗin, kamar wannan al'umma ɗin ta jahiliyyar larabawa. Allah yana ba mu labari akan tada annabi da ya yi a cikinsu domin ya zamanto mai kira zuwa gare su. Ya zo a cikin suratul Juma'a. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, huwallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah maɗaukakin sarki yana cewa shi ne wanda ya aiko a cikin ummiyai, wato wa'inda ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba, rasulan manzo, domin ya karanta musu ayoyin shi, sannan kuma ya tsarkake su, sannan ya koya musu wannan littafi ɗin da aka saukan mai. Duk da dai sun kasance kafin haka suna a cikin ɓata bayyananna. Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta su da ummiyai, ma'anar wa'inda ba su iya karatu ba kuma ba su iya rubutu ba. Dukkan al'ummar da aka ce ba ta iya karatu ba, ba ta iya rubutu ba, to za mu siffanta ta da al'umma ce jahila. To wannan jahilcin nasu yasa aka aiko musu annabi domin ya zamanto mai tsamar da su daga wannan duhu na jahilci din. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya ci gaba da kira ga wa'innan mutane din ba dare ba rana domin su koma ma Allah kuma ya zamanto sun bar rayuwa ta jahilci. Annabi Muhammad ya ci gaba da kiransu har zuwa lokacin da
rayuwar shi ta zo ƙarshe zai koma ma Allah maɗaukakin sarki. Lokacin da rayuwar annabi ta zo ƙarshe kuma ba tare da ya kammala shiryar da mutanen duniya ga baki ɗaya ba, sai ya sanya Imam Ali alaihi salam ya jagoranci al'umma a bayan shi. Imam Ali ya jagoranci al'umma, ya ci gaba da ga inda annabi ya tsaya na ilmantar da mutane da kuma karantar da su ilimomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukai. Hatta kai ga shi ma ya yi yaƙoƙi da dama, sannan kuma ya bayyana musu duk abin da ya hau kansu, ta yadda babu wani mai hujja ga Allah maɗaukakin sarki saboda ɗan aiki ya zo mai kuma an isar da saƙo zuwa gare shi. Bayan Imam Ali alaihi salam, daura da Imam Hassan ta zo, kuma shi ma ya ci gaba da tahiya a wannan hanya ɗin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Imam Ali suka tai akan shi, har zuwa lokacin Imam Hussein ya zamanto shi ne yake jagorantar al'umma. Lokacin da Imam Hussein alaihi salam yake kan khalifanci, sakamakon nisantar al'umma da suka yi a bisa dokokin da Allah ya ɗora musu, ya zamanto alfasha kamar tada ta ƙara dawowa ta yaɗu a cikin mujtama ta Larabawa. Wannan ya zamanto wajibi ga Imam Hussein alaihi salam ya tashi domin tsamar da wannan al'umma ɗin, wa'inda ba su sani ba da kuma wa'inda suka sani su sani cewa yanzu ba su da hujja a gaban Allah maɗaukakin sarki. Hakan ne yasa Imam Hussein ya tashi domin sauke wannan nauyin nashi, ko da kau hakan zai kai shi zuwa ga shahada ko kuma ya rasa ran shi. Dukkan wa'innan abubuwan da muka ambata na daga annabawa da wasiyai da suka zo, kowanne akwai darussa da dama wanda ɗan adam zai ɗauka a cikin rayuwarsu da suka yi a duniya. Don haka ne muka yi nufin mu kawo darussa da ɗan adam zai ɗauka a cikin wannan waƙi'a ɗin ta Ashura da Imam Hussein ya gabatai ko kuma ya tsayi da ita a wannan wata ɗin mai albarka. Insha Allahu idan muka zo a bahasinmu na gaba, za mu ambato darussa wa'inda za mu amfana da su, suna da yawa, suna da faɗi, amma insha Allahu za mu taƙaita da kaɗan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A nan za mu dakata sai kuma zama na gaba idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.